Miba, na ga na Usama, na ga na Alali. Magana gaskiya ba zai yi ba ki dinga koye mana kina mana kuma kullun an magana ya guce ana tare. Wallahi sai mun kai. Gaskiya ni sai na ga babu wani ana tare. Kowa sai mun ga taki mun ga Allah mun ga taki. Wallahi to ta karshe kika yi ne? In ba ta karshe kika yi ba ki nuna mana mu gani mana. Cin gaba. Ni ne na karshe, ni na dauki ajin nan amma kuma kice ba za ki nuna mana taki ba. Ta waye ban gani ba ana. Shi da yazo na karshe ma kenan. Kun ga ba fa tuna baki zaki ba ko jirgin sama zaki tuno yau ko ki nuna mana ruwan din nan. Wallahi ba ku saba ba ba mu gane ba mu isa ba. To me yasa kika ga namu? Ka ga ba za a nuna ba. Da Allah ku zo mu mun kuna bata mana lokaci ne mu nake ce da Allah. To wannan dai mun san dai haji kaza ga. Aminiya to a nuna mun bana ni ma ko ni ma ko a nuna mun ba. Gaskiya mu ba akwai gyara. Gaskiya akwai gyara. Ni gaskiya nan zubin nake mun ba. Lasi ya ka kike bi kyau ba. Gaba ɗaya wallahi ba ta karatu a makaranta ba sai ke yin kin ga shi karatu iya da matukar muhimmanci. Kin gane abin da zaki dinga dubawa shine ke mace ce ko ba haka bane zaki aure kuma zaki haihu baki san ina zaki tsinci kanki ba kuma zaki haihu idan baki karatu ba me zaki koya ƴaƴan naki. Ai sai ka gaya mun ka fara wa'azi. Ke ba ta mai da abu serious. Wallahi tal ungo abinki ungo sharaki. Ba ni. Ana ga Dan Bala ne? Wallahi alamin. Kwana biyu. Wallahi. Kai kayi wahala gani. Ko ere mu baka shi. Wallahi ina nan. Kai wallahi sai. To ya ake cikin ya bani. Kuma ka san dama ina son ganin ka? To laifi ko wani abu. Wani laifi wallahi kawai ina so yin magana da kai ne kanka kai da muhimmi. To me muhibban ta yi? Ba laifi. Kawai dai ka san ita rayuwa idan kana zaune da mutum ya kyauta a ce idan ka ga wani abu zai faru da shi kaɗan ne muka ba shi shawara a kai. Na gane. Gaskiya shakuwar ka kai da muhibba. Na ga abin yayi yawa. Mana. To amma ka san ita rayuwa yau da gobe idan shakuwa tana shiga. A yayin da aka ce rabuwa ta zo ko wani abu ya ketara. Ana samun matsala fa. So amma ni ai tsakanina da muhibba ba. Ni kawance ne ai. In shakuwa ta yawa soyayya kuma ta kan zuwa kwatsam ta shiga. Ni kallon ba yaro ne ni ba. Yaro. Dan yaro da ni kuma fara soyayya. Lai Allah. Ka iya mana. Kawai da ya kyauta a ce ka ɗaya rage da shiga cikin ka. Saboda idan aka mata aure kuma zai iya fara. Haka ne amma ni yanzu mai bala na tuba ko yanzu a mata aure ni ban damu ba. Kakka damu. In dai wannan ne kakka damu. Allah ga dan soyayya je kai wala waje. To yanzu ake cike wannan je gareji. Gareji. Wallahi gareji. Yara mota. Kai ba ganin da bukatun kaya na ba na gareji. Ai kayan gareji na ne wannan. Amma ba ga mun cewa ka fara zuwa gareji. Wallahi na fara zuwa gareji. A mice cikin gareji. Wajen da an yi hutun makaranta kafin a hutun makaranta an koma gareji ga yawa. Kawai dai ina zuwa. A dinga zama ana ta. Kuma haka ne. Ya kamata a ce ana dan abin. Haka ne wallahi. Gaskiya ne. Bari mu shiga. Kenan to sai na kawo a waya. Sai ka kawo benzar ka. Benza. Aminiya Mommy.
Sannu da zuwa, barkanka da zuwa. Ya hanya an zo lafiya? Lafiya lau. Ya mutan gida ya kowa da kowa? Na duk lafiya lau. To masha Allah sannunka da zuwa. Lajiya ma zan zuwa amma ban samu dama ba saboda makaranta. Allah sarki. Sai wa kai hutu. Allah sarki to sannu da zuwa. Ya sarki sannu da zuwa. Yawa. An zo lafiya? Lafiya lau. To ya hanya? Lafiya lau. Ina Sarayya ko ban ganta ba? Ta ce bata shirya wani sabon to tare ta ba. Kuma zan iya jarawa. Amma dai za ta zo kafin hutu ya kare ko? Na gaya muku za ta zo. Tare muka shirya za mu to amma sai bata shirya ba yau sai ya to na batta. Ya kuke magana kaman kun fasanta a kaina? Haba. To ai dukan ku ƴaƴana ne. Ta ya zan fifita wani akan wani? Dukan ku ƴaƴana ne ai. To haka ne. Aminiya. Alami, yau an yi hutun makaranta ko? Yau aka hutun makaranta. Daga yau in dai ka wuce karfe 10 baka zo ba sai na hukunta ka. To, ka ji ko? Mutumin naka ya zo fa. A haba dai wane daga ciki? Sadiq mana. Kai ka ga yanda ya girma? A haba da Allah ka ce ya fi tsayi yanzu. To dama kai wani tsayi ne da kai? Amma dai na fi ki tsayi ba. To sai me dan ka fi da tsayi? Inda shekarun mu daya wallahi da sai na fi ka. Ai mu dan gane da wallahi ko kin girme ni ko na girme ki wallahi na fi ki tsayi. Ai a kira cikin ne ai ba wai a wani abu ne ba. Da wacce kira da kira an wata ce. An wata ce. Haka. Ya zai. Allah wallahi. Kai ya bari kai wallahi da ni da kai yanzu fada ba. Da Allah. La ilaha illallah. Ai ka san wani ya ce fakin mai. Billahi la fakin mai. Wani ma ya mu. Allah. Kai da yaudara al'amarin nan tun kafin ki gashi zaki ta kina san shi. To ni ma ai tun kafin ya gani ya ce na masa. Kuma haka ne kai baka shiga kafar dama. Ba da Allah. Wallahi ta karbe ka. Ra kai. Duniya ce wataran sai labari. Mistake is gone. Talaka bawan Allah kare da kalamu da komai. Duniya ce wataran sai labari. Talaka bawan Allah kare da kalamu da komai. Duniya ce wataran sai labari. Kana da shi an soka, baka da shi an guje ka. Duniya ce wataran sai labari. Zaka bayar Allah ya baka, rashin bayarwa ya hane ka. Ba kai wa kanka ba, wani kuma bai sai ya hana ba. Tashi ka nemi na kanka, na wani kar ya ruɗe ka.